sai ka ce wani dan shaye-shaye kullum sai ya zo mana da wani sabon abu gaskiya na gaji wallahi. Stupid! Nagode. Mijin naki kike ga wannan kafar tasa da kike gani sai ya daga ta zaki shiga aljanna. Sha. Nagode nawan. Ai burge ni kake. Da abin da kake kana son sa. Dole. Ana maka shi mutu. Nagode. Gaskiya mun gaji da irin abin da kuke mana. Mun gaji. Kai kenan kullum ka zo ka jiga mana miji? Kullum ka zo ka jiga mana miji abin da zai mana daban na yau daban na gobe daban. Ke marar kunya wato ita ta yi mana kara har kika zo kike daga murya ko? To wannan abokina ne haka miki. Kuma da abin da ya gidan nan in duka ya da ki banza. Shine Wannan abokin naka. Ya mari matarka a gaban ka ba za ka iya daukan mataki ba. Ya miki albishir. Wannan in dai muna da yawan rai zai bani shawarar da zan fara duka da fulanki a nan gidan. Wannan din? Kwarai kuwa. Yanzu ga ka fara dukan mu. Hello. Ke dauki kayan ki. Dauce. Baba hankali ne da yaran nan ba. Kai. Gaskiya ya kamata mu sanar da iyayen mu halin da muke ciki. Abinda mai gida yake mana yayi yawa. Ai duk iskancinsa ya san babana gaba yake da shi. Ya zama dole in je in gaya wa babana wannan abu. Kun ga yanzu tsakanin mu babu kishi. Sai mu zauna mu rufa kan mu asiri Allah ya kawo mana mafita. Goben nan zan je in gaya wa mahaifina. Ya zama dole ya san wannan abun wallahi. Ya kamata dai Allah ya kai mu. amin. Ai, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wannan